ku duba ku ga maganar da shugaban ƙasa ya fito ya a cikin kwanakin nan cewa wai idan ya sauka a mulki sai 'yan Najeriya sun dawo suna neman gurbinsa, suna tunaninsa. Ni ina ganin wannan kalmar bata dace ga mutumin da ya kai matakin shugaban ƙasa ya fito ya faɗe ta ba. Domin na farko wannan kalmar meye ma'anarta? Wannan fa idan ka samu masu fassara za su iya fassara maka ita a matsayin mummunan fata da ake yi wa ƙasar. Domin lokacin da ƙasar nan take cikin rikici na kidnappers, lokacin da ƙasar nan take cikin rikici na tsadar kaya, lokacin da ƙasar nan take cikin fitina na yunwa, lokacin da ƙasar nan take cikin fitina na tashin hankali da matsaloli iri-iri daban-daban, a lokacin shugabanci yake cewa idan ya bar mulkin za a yi dana sanin mulkinsa. To kada Allah ya nuna mana mulki da ya fi bala'i da wannan zamanin da muke ci. Wannan kalma ce da ake yi wa ƙasar mummunar fata, billahi allazi la ilaha illa huwa. Domin idan aka ce yau shugabancin nan ya ƙare, mun shiga wani shugabancin da za mu zo muna tunanin irin wannan shugabancin, billahi allazi la ilaha illa huwa, mun shiga cikin bala'i. Saboda haka wannan kalma bata dace ga mutumin da ya kai matakin shugaban ƙasa ba. Mummunan fata ne ga wannan ƙasar. Kuma har kullum ku kuke cewa ko mu malamai mu dinga yi wa ƙasar nan kyakkyawan fata. Ya za a yi a ce matsayin shugaba ya ce idan ya bar mulkin za a zo ana alhinin barinsa, za a zo ana damuwa da barinsa, za a zo ana neman gurbinsa. Lallai kuwa za a nemi gurbinka, gurbin da South aka yi masa dukkanin manyan ayyuka, amma arewacin Najeriya aka gagare yi musu komai. Lalle za a ga gurbi, lalle za a ga gurbinka, gurbin da a wancan gwamnati kake kuka kake zanga-zanga da jama'a akan an ƙara kuɗin mai, amma a yanzu an yi ƙaran kuɗin mai. Lalle za a ga gurbinka, za a ga gurbinka, gurbin da ya zamanto a jihar da ka fito ake ciniki ɗan majalisa, jama'a ɗan majalisa na gani da idona a kafafen yada bayanai yana kuka a cikin majalisa, yana cewa ba zai yi mu bar wannan abin da yake faruwa a jihar mu ba. Wallahi yana kuka, yana zubar da hawaye. Lalle za mu ga gurbinka, za mu ga gurbinka, irin gurbin waɗanda ake kamawa a makaranta. Ina 'yan makarantar ta gina islamiyya, an kwahe su an shiga jeji da su kusan sama da mutum 100 sanda suka yi kusan wata 5 a hannun 'yan kidnappers. Wasunsu iyayensu sun mutu, wasunsu sun mutu. Lalle za mu ga gurbinka akan irin wannan idan ka bar mulki. Za mu ga gurbinka a daidai lokacin da ma'aikatan asibiti suke yajin aiki akan